Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maƙarra na Khatimul Anbiya Irani, wannan lewa sun tabbatar da cewa alƙuwatul musallahatul iraniya cewa force de defense na Iran tanfi itlaqu ayyi sawariqin bittijahi Turkiya sun kori labarin cewa ko sawarik guda su basu cilla shi zuwa Turkiya ba. Iran ba su ta kai hari Turki ba. In dai an kai ma Turki hari to sai dai in Amurka ne ko Isra'ila ko Azerbaijan. Saboda wai shugaban Azerbaijan na Allah ɗaya mai albarka da yadda ya Amurka shekarun jiya ce ya yi kowa sahayinanci a duniya duk cikin shugabin ne. Kun san menene sahayinanci? Ƙin musulunci da ƙin musulmi wanda addininsa shine ƙiyayya ga musulunci su ne ake kira 'yan sahayina. Wannan bidiyo da yake akwai connection ɗinsa a hankali don shi ni kaftirin shi yana magana ne akan gida al'arabi sun ka wallafa. An gano cewa akwai wata matsala da ake so a fuskanta a Islamabad babban birnin Pakistan saboda wasu kamerori da an ka sa masu kula da zirga-zirgar mutane da kuma motocinsu, wanda waɗannan kamerori an ka tabbatar da cewa ana iya, in ba a kiyaye ba, Mossad na iya amfani da su. Mossad shine ƙungiyar leƙen asiri ta Isra'ila, tana iya shiga kutse na intanet wanda duk ƙasashe da suke ƙiyayya da shi hakanan suke sai su shiga cikin kamera, wannan kamera muraƙaba CCTV kamera ɗin nan, sai su shiga cikin kamerorin garin ku sai ya zamo duk abin da kuke yi sai su dinga komandan shi, su dinga dibin shi daga wani waje yadda duk lokacin da sun ka tashi wani shaidanci da za su daga sun ɗauki saitin komi. Kuma waɗannan 'yan Mossad da ake cewa lalle sun fi yawa a gabas ta tsakiya, amma ko nan Afirka akwai su. Akwai mutane da yawa da Mossad take ɗauka nauyinsu don su taho su yaɗa ɓarna a ban ƙasa, ko su haddasa fitintinu ko tsakanin musulmai, ko a ba su kuɗi su taho su tallata wasu miyagun aƙidu, ko kuma a ba su kwangila su taho su shiga wata aƙida su ɓadda mutane. Duk Mossad tana haka nan, akwai kuma masu yi musu leƙen asiri. Kuma wannan magana ina faɗi ne saboda ina da masaniya akan wannan magana. Mun san mutane da yawa waɗanda suna magana ne da yawun Mossad. Shi yasa wani bi in kun ka ji ana wasu abubuwa, kai wata magana dai mu bar ta wata rana kawai. Amurka wannan na gani jaridu da yawa suna ta wallafa, amma adadin da ake so a turo wasu sun wallafa, amma dai za mu yi amfani da wannan jarida ta Al-Qahiratul Ikhbariyya cewa Amurka sun fitar da sanarwa cewa tursilu mazidan min mansha'atil bahariyya wa sufuna ila sharqil awsat. Amurka za ta tura abubuwa da yawa, makamai ne, abubuwa dai na da sun ka danganci jiragen ruwa da wasu kayan yaƙi na teku, za ta tura su zuwa gabas ta tsakiya. Za ta ƙara tura su, wanda ke nuna raunin waɗanda a can ko kuma kasawarsu, bayan kuma sun ɗauko wacce na'ura da take can wajen Japan, can Koriya ta kudu. Allah dai ya sauƙa. Allah kuma ya ƙara tona musu asiri. Sojojin Amurka ba su taɓa su ma shiga yaƙi da ya wahalshe su kamar irin wannan karo. Wannan shine jagoran ƙungiyar Hezbollah, babban sakataren ɗinsu yake al-ma'arikatu ma Isra'il satatul, cewa wannan yaƙi sun shirya mishi zai ci dogon zango tare da Hezbollah, cewa wa ala Netanyahu an yakhsha ala nafsihi. Shi ma yadda Netanyahu ya yi gargaɗi cewa za su isko shi duk inda shike sai sun kashe shi. Kun san jiya Netanyahu ya hito ya yi ta ɗumumuwa bayan Mujtaba ya yi magana, shi ma Netanyahu ya hito ya yi ta ɗumumuwa. To Na'im Qasim yau ya mai da martani, yace Netanyahu shi ma shi kiyaye kan shi, suna masa gargaɗi cewa su ma za su iya hallakar da shi. Wa ala Netanyahu an yakhsha ala nafsi, Netanyahu shi kiyaye kan shi, shi tsoro a kan shi. Kuma ya tabbatar da cewa su 'yan gwagwarmaya ai mutuwa ba ta taɓa sa su ja da baya ba, cewa in dai don su mutuna wannan sai dai su yo gaba-gaba. Kuma yace
za su ba Isra'ila mamaki. Mai son cikakken bayani ya tai saman jarida nan ta Asharqul Awsat zai ga rubutun mai yawa ne, amma yanzu lokaci yayi da za mu sauka saboda lokacin da za mu zuwa karatu ya riga yayi, sai dai zuwa jimawa ko ba mu samu ka komo nan ba dai in connection ya ci gaba da aiki to za mu hawa saman group din Badar insha Allah. Assalamu alaikum. Hirsu sauri na Iran sun tabbatar da itikali na wasu mutum 13 da alƙahidatul ikhbariya sun ka wallafa, bi ma'ana wasu mutane da an ka kama su a birnin Qum bi tuhumati idkhalil amni bi muhafazatikum, waɗanda ake zargi da ka tashe-tashen hankula a cikin ƙasa wa ma'ahum, bi ma'ana suna da salasa ajihiza Starlink, suna da na'urorin nan Starlink wifi wannan guda 3 wanda suke farfaganda don Amurka da kuma Isra'ila. Lalle su kan dubunsu ta cika, an kama su a birnin Qom, waɗanda ko da wani lokaci suna iya fuskantar hukunci. Shi yasa mun kace muku 'yan Mossad din nan ko cikin Iran akwai su, ballantana cikin sauran ƙasashe. Isra'ila da Amurka sun biya mutane da yawa magudan kuɗaɗe saboda a dinga ɓata sunan Iran da sauran dai abubuwa dai waɗanda ala kulli hali Allah dai sauka. To in anan nan channel wani babban abu ya faru. Shugaban ƙasar Amurka ya yi magana guda biyu waɗanda wannan ba ɗabi'a ba ce ta manyan mutane, yadda alƙahidatul ikhbariya sun ka wallafa cewa tasarihatu Trump haulu mau'idun in ha'il harbi ala Iran. Maganar da ya faɗa game da ƙarewan yakin Iran a nan Leon Zumaris 11 ga wannan wata yace alharbu ma Iran satantahi qariban li annahu lam yu'ad hunaka shay'un sanastahdifuhu, cewa ai yakin nan ya ka ƙarshe zai ƙare yanzu nan saboda babu wani abu da ya sarwa Iran balle su hare shi. Abin da ya faɗi Leonzu kenan. Leonzu Mars 2026 ya sake dawowa Le 14 14 ga wata yake alharbu ala Iran satastagriq waqtan tawilan bi qadari ma huwa daruri, cewa wannan yaki sai ya ɗauki lokaci mai tsawo saboda gwargwadon kauda barazanoni, sai lokacin da dai sun kaga cewa komi ya daidaita, wanda wannan ya ɗaure kan 'yan jarida na duniya, ya ɗaure kan manyan duniya. Wai me yake faruwa ne? Kamar shugaban Amurka ya zo bai sa abin da ya faɗi jiya, bai sa abin da ya faɗi shekaran jiya. Wannan shi yake nuna wannan tsoho mai kai kamar na biri jankan nan bai san abin da shike yi ba, bai san cewa duk abin da shike faɗi ana bibiyan shi, ana rubuta ba. Ta ƙaƙa babban mutum za ya hito 11 ka ce kaza, 14 kuma ka zo ka faɗi wani abu akasin haka nan, wanda wannan abin kunya ne ga su Yahudawan da kansu da ma dukkan manya-manyan mutanen duniya, saboda ya kamata babba ya faɗi magana ya tsaya a kanta. Tunda yau ka ce kaza, gobe ka ce kaza, magungunan nan guda biyu mutane sai su rasa gane wace ce ta ƙwarai a cikinsu. Mai yawa ne duk babu ta ƙwarai a ciki. Sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yadda hukumar Iran saboda su ba su ɓoye komai, sun tabbatar da cewa mutane waɗanda sun ka jikkata sakamakon hare-haren Amurka da kuma haramtacciyar ƙasa ta Isra'ila sun kai mutum 42,914 fararen hula a cikin ƙasar bisababil hujumatil Amerikiyatil Isra'ila, sakamakon hare-haren ita Amurka da Isra'ila. Kun ga turo wannan imaza har wasu masu goyon bayan Isra'ila ko 'yan Mossad ne ko kuma irin waɗanda dai na da an raba mu kuɗi, ko kuma a'a mutane dai ne waɗanda ta'assubanci ke ɗibansu, waɗanda suna ganin cewa Yahudawa su ci nasara, suna ga nasarar Yahudawa nasarar suke, saboda daga rashin kira an ka ce karen bebi ya ɓata, saboda ba su san shari waɗannan Yahudawa waɗanda wallahi yau in sun ka ƙare da Iran su dai ya ba su zama kurum. Ku gane wannan, ba su zama kurum. Yau in sun ka ida da Iran za su koma kuma da wata ƙasa cikin ƙasashen musulmi. Kenan lokaci ya da ya kamata musulmai mu haɗa kai a taya Iran da addu'o'i da duk abubuwa da sun ka kamata. Allah kai ya kumyata su gaban waɗannan maƙiyan Allah. In yaƙi ya ƙare sai a koma wajen hiwar,
duk inda ake da ittijahul mu'akis sai a tattauna akan mas'aloli na cikin gida, amma yanzu wannan rikici ne na waje ya shigo mu. Wannan shine muke so ƴan uwa su gane. Akwai rikici namu na cikin gida mu duka kowa ya san da shi, amma kuma akwai rikici na waje. To wanga na waje na. Saboda Yahudawa su babu ruwansu da ɗan shi'a da ɗan sunna da ɗan menene, matuƙar dai mutum ya yarda da Muhammadu Rasulullahi a wajen su maƙiyi ne. 'Yan sahayina addinin su shine ya za su yi su hallakar da duk mai faɗi la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine addinin su. To an kashe mayakan Hizbullahi guda biyu a birnin Bagada da a fara yakin nan zuwa yanzu. Da yake kun san Bagada da akwai abubuwa da suke faruwa da dama. Saboda minaki tiwa Iraki ake kulla shi. In kuna tune tun lokacin 2021 ko 2020 ne fenda ne din nan ko farkon jambe da 2021 Bagada da an kashe Qasim Sulaimani hafshin hafsoshi na Iran kafin wanda bayan Amerika ta kashe shi ne an ka naɗa Hussaini Salami wannan. To ana tabbatar da cewa an kashe mutane guda biyu na Hizbullahi, mayakan Hizbullahi, wanda cikinsu akwai wani babban mutum yadda a Sharqul Awsat sun ka wallafa. Shi yasa kullum da wuya a ini ba ku ji an samu wani tashin hankali a can ita Iraki din da kanta, saboda wasu abubuwa dai da bai kamata mu magana akan su ma yanzu ta kana. Shugaban ƙasar Faransa suna kai gwabro suna kai mari saboda su ga ya za a yi Lebanon ta zamna lafiya, saboda ita ce saniya su ma da suke tatsa lokaci zuwa lokaci, ita ce farar saniyar su da suke tatsa. Na haka nan Macron yake cewa hukumatu Lebanon أبدت استعدادها للحوار المباشر مع إسرائيل وعلى تل أبيب باغتنام الفرصة. yake cewa hukumar Lebanon ta shirya tsaf don a yi hewar, bi ma'ana a tattauna kai tsaye tare da haramtacciyar ƙasa ta Isra'ila, amma kuma ya zama wajibi akan Tel Aviv, bi ma'ana akan Isra'ila igtinamul fursa. Shina kira su yi amfani da wannan dama ce da ya kamata su yi amfani da shi a zamana lafiya da Lebanon, saboda su kuma Faransa in abu ya shafi Lebanon ya shahe su, saboda wannan waje yanzu wajen nan na suke samu suna tatsar saniyarsu, saboda nan wajen Afirka sun fara samun wasu matsaloli, wasu ƙasashe hakan ga wanda da su ne shanu yanzu an kore su, kenan dole su rike can da can. Akwai hare-hare da an kai haramtacciyar ƙasar Isra'ila, amma ba da tantance abubuwa da sun ka faru, kenan zuwa jimawa muna iya bayani a kansu, amma yanzu akwai wasu dai labaru suna ta dawo da hakan ga waɗanda ba mu iya cewa komai a kansu, amma kai tabbas an kai hare-hare, amma illar da sun kai da sarwansu wannan da baya in mun ka samu cikakken bayani za mu zo mu. Safirin Iran, ambasada ɗin Iran lada New Delhi wanda yake a can Delhi India kenan, cewa samahana lissufun hindiya biya obori mutike hormuz, sun ba jiragen Indiya dama, saboda Indiya da China da su Sri Lanka na su ne sun kafi kowa amfana da wannan yanki na abin ga, amma kuma sun lashe takobi cewa jirgin Amerika ko ya sha giyan wake ba zai wuce ba, wanda hare-hare da Amurka sun ka kai jiya Donald Trump ya hito ya faɗi, mun yi bayani dai saman group ɗin Badar a wancan lokaci cewa yau babu radar ko guda Iran, ashe ƙarya ta shika, yake babu radar ko guda, babu jirgin ruwa ko guda, sun ƙare da komi. Hare-hare da sun ka kai cewa jiya ɗin rabin duniya da su tun yakin duniya na biyu ya mutuwa ya taso, kuma gashi yau ma Iran sun kai hare-hare a haramtacciyar ƙasa ta Isra'ila, wanda kuma Isra'ila ana zargin su da ɓoye ɓarnarnaki da ake yi musu. Duk ɓarnar da an ka yi musu suna ɓoye abu kamar al'aura, ba sa son a ji, amma dai kuma dole ji za a yi. haka nan mutane su kunar da hankalin, sai dai a ce ba a yi saurin ji, amma ji aka insha Allah. Al-mutahaddasu bismi maqarr khatimul anbiya'i
waɗannan sojoji na Iran kenan wannan gungu sun tabbatar da cewa masadar itlaq sarukul amerikiya til ma'adiyya ala jazirati abu musa fil imarat, cewa hare-hare da an kayo musu da wasu makamai masu linzami, wasu rokoki da ita amurka ta cillo na zalunci akan jazira tsibiri na abu musa, cewa an halbo shi ne daga haɗaɗɗiyar daular larabawa kenan. Malam Abdulrashid kusan wurare da ya kamata ku dinga tafiya, saboda an tsokano gidan zuma wanda komi na iya faruwa. Sun tabbatar da cewa hadafin masharu'ul lana na haka nan wannan wuri ya halitta za su hari shi. Su sojojin Iran sun tabbatar da cewa za su maida mishi mummunan martani, kuma wannan yana nuna suna da kayan aiki. Duk inda hari ya hito sun san wannan dai hari da ya hito haɗaɗɗiyar daular larabawa, sun tabbatar da cewa za su maida mummunan martani. Don haka nan mutane waɗanda a Dubai su shiga taitayinsu, kuma kowa ya samu wurin da ya kamata shi laɓe, saboda shi Saruk bai san wanda ya laihi bai san wanda bai yi ba, inda ya zo Allah dai ya kiyaye kawai.